Zainab duk da aka tafi ana kiranta Zainab Nuhu Zaki. To an taba uba ya taba objecting ya? Ai wani ne yake objecting ya? Amma na uba biological father a ce masa ya objecting. Ai akwai rashin hankali da rashin tunani da kuma zarmiya. Kotu ta bani dama ko ne kaina in zan iya ko kuma da 'yan sanda ko ina su taya ni in karɓi yata. Zabo na yi amfani da wannan oda ɗin. Sun kai ni shari'a commission na defeating ɗinsu, an yi judgment in my favor. Sun kai ni afa shari'a, an yi judgment in my favor. Sun kai ni sun yi appeal, sun kai high court, an yi judgment in my favor. Ya dai ya ta ce da na haife ta ni, kuma na auri Ikilima, kuma Allah ya kawo rabuwanmu, kuma sai Allah ya kawo rabo tsakaninmu da ta haifa min ya, kuma yan nan tana hannunsa a zane, ban taba magana komai ba. To amma kuma ni nake cikin kiyadinta na komai. To matsalar damuwa na shine yata ta zo ta ce min tana so ta dawo ta zanna da ni, tunda mahaifiyarta ta yi aure da wani ta tafi, ba ta son zama a wajen kakarta, tana so ta dawo cikin gida saboda akwai matsalan wato shiga da fice na matasa, samari da kuma 'yan sanda a gidan. Za ba ta zamanto ta nutsu ba, tana so ta dawo kusa da ni. So ba abin sai na zurfafa bincike na a wajen yata ba, tunda ta kawo complaint da walicin shine kula da ita. Don haka nace mata to ci gaba da zama a cikin 'yan uwanta. Na karɓi uzurinta, na karɓi kukanta, tunda ne ya kamata dama ta kawo kuka. So tana nan tana zuwa makaranta. Unfortunately wata rana ta tafi makaranta an kusan ba da hutu. To a ainihin shari'a commission har na yi musu alkawari cewa ku yi haƙuri, tunda shari'a commission da suka je bayanana suka ce sun yanke hukunci ta zanna a wajen ubanta, ba ku da iko. Mun tabbatarwa ainihin ubanta ta zanna a wajen ubanta. So sai na ce musu to kuma ni na musu alƙawari ko hutu ne ma za ta iya zuwa ta yi a wajen su, ko zumunci za ta dinga iya zuwa ta yi. Muka rabu a haka. So bayan mun rabu da wannan, yarayya tana zuwa makaranta kwatsam sai suka je suka abducting yarinya da first time. A makaranta suka je suka kama yarinya daga makaranta a Sunshine. Shi kenan aka ce min ga halin da ake ciki. Direban yara gashi nan Isiyaku sai zo rubutun ya tafi ya dauke su da yan uwanta, ita ba ta nan. Da aka yi bibiya sai aka ce akwai kanwar mahaifiyarta, ita ta je ta dauke ta daga makaranta, ta je ta lallame ta, sai ta sata a mota ta gudu da ita gidansu. Shikenan tunda uwar tana aure nisan duniya, ban san inda take aure ba, amma ba a nan a jihar Bauchi bane. Zafo sai ya zama da suka faɗa min, sai na kira mijin kanwarta kenan. Na ce masa ka ji abin da ke faruwa, ka gaya wa matarka ba tare da bata lokaci ba, ta ɗauko ƴata ta damun da ita. Kar ta bari ya zamanto in yi fushi har ya zamanto a ce za mu shigar da 'yan sanda cikin magana. Don Allah ta damun da ƴata, lallai kafin dare ta damun da ƴata.